Ramadana a bar shi da raina, da cikinsa a ɗauke raina, domin a cikinsa akwai falala. Ramadanar Karimu Habibi, kaurace wa duka zunubi. Ai lala sallah da salati, kairu ummati wa abihi. Ramadanar Karimu Matuba makaura da duka zunubi, abiwa abihi. Kan na fara tsara batuna, zan yi salati ga abban batula. Manzana ya ce biyu sallah mu bauta Rabbi duka mu tsira. A haɗinsa na sa'ada sahabbai, auliya ba zan manta ba. Ramadana mu yafe juna, Ramadana akwai alfarma, Ramadana mu bar yin gulma. Kun ga watan azumi, cikin ba a ɗumi, shi fa watan tara ne, cikin shekara ɗaya ne. Tal kwallin kwal ba za na bari ya wuce ni ba. Akwai falala a cikin Ramadana, akwai baiwa a cikin Ramadana, akwai ceto. Wanga watan da muke nema, mu tashi tare biyo himma. Rabbi ka amshi bukatuna, ni duk zunubai na ya yafe ni. Don Ramadana a duba ni, ta ibada jari ce, Ramadana biyo dace. Daren nan da daren nan, daren da ya zarce darare, Lailatul Qadari 25, Lailatul Qadari 27, Lailatul Qadari 29, Rabu sani ciki. Don Ramadana a yafe ni, duk zunubai na a yafe ni. Zo Ramadana garga wuce, ta solati ga ɗan gata, abba Fatima shi ne manufata. Allahumma salli